yana da ɗa wanda yake wata 12 to kuma yanzu an sake samun wani ɗan to shine an sake samun wani cikin to shine ake ta yi maganganu dai haka cewa ko shan ciki ko ya za a yi ko a zubar da haka dai to shine ce me shari'a. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna zamanin karambani ne yanzu. Wanda ya zo kawo ziyara ko ya zo duba mara lafiya sai ya zama consultant, shi zai yanke hukunci abin da za a yi wanda ba ruwansa. Kalmar zubda ciki ba a bace mai sauki ba, mummunan abu ne, mummunan abu ne. Tunda ka duk mutum ya duba littafan shari'a kaf ba inda suka taɓa rubuta zubda cikin shege ma, ba su taɓa rubuta ba. In ma haddi za a yi mace tana da ciki ba na aure ba, ya tabbata za a yi mata haddi ba a yi mata karanta tafan shari'a sai an bari ta haihu. Ga midiya ita ce ta fara fitar da wannan, ta ta samu annabi alaihi ta ce wannan inni lahu bala min zina, ni wannan ciki na zina ne, aqim alayyal hadda, kai mun haddi. Ta ce karka kore ni kamar da kai ma'iz dan malik. Ta ce da annabi alaihi ma'iz dan malik ya zo ya ce rasulullahi nayi zina. Sai annabi sai ce ya kau da kai, sai zo ya sake shan gaban annabi sai ce zina nayi, ya sake kau da kai, duk fuska hudu ne sai da annabi alaihi ya tare shi. Sai annabi ya ce da shi alaihi la'allaka gammastaha, ina tsammanin zungurin ta kai. Sai ya ce la ya rasulullah, la'allaka qabbaltaha, wataƙila sumbanta take ce la ya rasulullah. Ya ce la'allaka anaqta, wataƙila rungume ta kai ce la ya rasulullah. Ya ce irin yanda mai gida iki wa matarsa haka ne. Sai fuska annabi sai canja, sai ce kaza ka fi kaza ha, sai ce na, sai suna Abubakar ce wallahi yau sai maka haddi tunda ka kai shi ga wannan. Ya so ya kau da kai karkai amma ka kure shi tun daga fuskarsa ta ce yau sai maka haddi. Ya ce kawai je a yi masa. To ga midiya ta zo sai ce ta tafi, sai ta ce ba za ka ma abin da kai ma ya zaɗan malik ba ka sallame. Sai ce to tun da kin matsa je ki sai kin haihu. Ta tafi sai da ta haihu, da ta haihu sai ta dawo ta ce ya rasulullahi gani na haihu. Sai ce ai baki yaye ba, ko ma sai kin yaye shi. Ta je ta dinga ba shi nono, sai da ta yaye shi ta tafi da shi da gurasa a hannu, ya kaga yanzu yana cin abinci. Annabi sai ya karɓi ɗan, sai haka ya ce waye anan zai karɓi yaron nan ya raine shi in masa alƙawarin makotaka da ne aljanna. ɗan fa na shege ne. Sai da aka samu wani ce to a jaya mata haddi, da aka yi ce a kama mata sallah. Sai suna umar ce rasulullahi zana fa ta yi, sai ce ai ta yi tuban da za a raba mutanen madina gaba ɗaya sai ya karɓe su, sai ya ishe su. Zubda ciki haɗari ne. Daga cikin abin da malamai suka rubuta abin da yake jawo cikawa ba imani mai lamba ta 2, mutum ya zo mutuwa Allah ya karɓa imanin mutum mutu kafire ce akwai zubda ciki, wanda mutum yanzu suke ɗaukansa mai sauƙi. Halitta ta mutum wasa ce. Saboda haka wannan kalmar kwanika tana da wata 12 ta samu ciki. Tambayar da zan yi masa da kuma zai gaya wa duk wanda zai zo itare shi da wannan cewa akan ɗansa Allah ya fara halitta, ɗan koyo ne Allah. Wannan an san nake so. In ko ba ɗan koyo ba ne, to me yasa ke tuhumarsa ya ba ta ciki tana da wata, ɗan ta yana wata 12. Sannan tambaya ta biyu, da Allah da shi da uwar ɗan da kuma sauran da suke ba da shawara, akwai wanda ifi sanin maslahar ɗan fiye da Allah? To in kuwa sun ba wanda ya fi Allah sanin maslaha, ya san da haka ya bada. Sannan tambaya ta uku, da su da Allah wa ya fi ƙaunar wannan ɗan da ake goyo? Wannan tambayar duk wanda ya shige ta, a shiga kabari aka masa ita, wallahi ba zai fita ba, kuma za a iya masa ita. Ibn Kamal Jauzi yana cewa mutum kiyaye furta kalma. Akwai malami ya je gona da damuna, an samu ban iska, ya ga ko ina yana yaushi, sai ce kai kaga ko ina shuka tana yaushi, akwai buƙatar samun ruwa. Ya ce yana mutuwa. Tambaye da aka fara masa a kabari, da kace akwai buƙatar ruwa, kafa Allah sanin ana da buƙatar ruwa.
wannan ya kai shi ibaro wannan kalmar. To don haka irin wannan kalmomin da ake furtawa akwai haɗari a cikinsu. Sannan a koma ɓangaren kula da lafiya, babu wani likita in dai sunansa likita da zai ce maka ana shan ciki, babu. Al'ada ce da maganganun baki kora, ba a shan ciki. Abinda ake nusarwa, ita mace in tana da ciki, duk abin da ta ci da ta sha, wannan ɗan na ciki shi ke zuƙe shi shi ke zuƙe shi, abin da ya yi saura kuma sai ta amfana. To idan abin da ya saura ta amfana shine a jikinta, shine wannan wanda ake goyon shi kuma zai sha, to wannan shine abin lura, shi zai sha. To idan abincinta ƙoshin ciki ne ba ƙoshin jiki ba, to akwai matsala. To mu kuma ƙoshin cikin muke damuwa da shi ba ƙoshin jiki ba. Ƙoshin cikin mu ce mu je mun take cikin mu ba ma jin yunwa, amma jiki me zai ƙare da shi ba ruwanmu. So da ka abincin da ake so wannan ta dinga ci, wanda yake mai ƙoshin jiki ba ƙoshin ciki ba. Wanda za a zo a cikin langa, shi ko wancan aka ci rabin, wato aka ci cokali 3-4 ma ya isa. To irin sai kamata a dinga sanin abinci mai amfani a jiki ba abinci na ciki ba. In tana juna biyu wannan ya kamata a ce tana kulawa. Sannan shi wannan ɗan shi ma a kula da abin da za a dinga bashi, madaidaici ana ɗaga shi har ya kai lokacin da za a yaye shi, kuma ma zai ɗau lokaci ba, zai zama ka gan shi guɓurɓur da shi. Mafi yawan mata a yanzu ba su fiye damuwa da ƙoshin ɗa ba san yadda ake ba. Mun sha samun yara a zo a yi ta kai su asibiti, ana ta rubuta musu allurai da sauransu wani lokacin, amma da an kawo dattijuwa ta gani sai baya ƙoshi. Da an tsara abin da za a yi uwa ta yi masa, zai ga kafin kwana 7 ya watsaki. Wannan ya kamata a ce mun kula. Uwar ta samar da abincin da za ta dinga ci wanda yake mai gina jiki, musamman ganye. Ta zama na bayan da za a yi ta kwana 3 bata ci ganye ba. Sannan kifi a cikin kwana 30 ta ci so ɗaya. In tana iya shan zuma mai kyau ba mai gami ba ta sha. Shi ma ɗan a ce da safe ta ba shi ƙaramin cokali na ƙananan yara zuma lokacin cokali ɗaya, da rana ta ba shi cokali ɗaya, ta ba shi cokali ɗaya. Wani lokacin kamar alhamis ta samu manja mai kyau toyayye ta ba shi ko da cokali 2. Alhamis ta ba duk mako ta ba shi su 2. Sannan su dinga ba shi shayin nama. In an zo tafashe a gidan an tafasa nama da ɗan masoran nan da 'yar cittan nan da 'yar albasan nan da ɗan gishirin nan kaɗan ya tafasa, sai su ɗaya masa rabin kofi. In ya ɗan huce sai wura ɗan ɗimi su dinga bashi yana sha. Duk abin da yake jikin naman to yana cikin wannan ruwan. To in yana sha nan da na zagin shi ya zama guɓurɓur, ba zai zama wannan wato wuya rake-rake kai tum. Ba zai zama irin da wuya rake-rake kai tum, ba zai zama haka ba. To wannan shi ake kulawa, ba kawai wancan za a je a ce a kashe shi a wani abu. Su ɗauki hanyar cin abincin da uwar za ta yi da cin abincin da ɗan zai, so ka ba a can ciki a ilimance. Wannan shine abin da zan iya cewa kamata mai aka rema kula. Sannan kafin na ba da wannan, ɗan uwa ya ba da shara cewa magana da na faɗa cewa riƙe amanar aure kada ɗaya a inci ɗaya, to ƙofar Allah a buɗe take. Da mace za ta je ta yi ta irin wa'annan, in ta ji ba daidai ba ne, in ta gyara Allah zai karɓa, sai gidan auren ya dawo abin alheri ya shiga cikinsa, kuma goyon bayan Allah subhanahu wataala shi, kuma ba za ta mutu da zunubin Allah akai ba. Wannan shine abin da zan ce. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.